Allahu akbar. A karanka ta kaf jihar nan tamu ba kaman alhikima Islamic medicine wajen ganin cewa an samu lafiya. Ai magana ka dutse. Wai ba wai ba. Ai magana ka haka take. Allahu akbar. In dai magana alhikima Islamic medicine. Babu kamar sa a kan fadin kasar nan. Ne ma dai haka nake. Saboda ka san na ulela. Watan yaron nan na waje na. Bare da gaske. Wato wasu ƴan ababe san haukan shi. Yaron nan he muna cikin dare sai ka ji yana kidi yana rawa. Ayya. Daga kwance daga zaune. Ina kai shi wajen alhikima Islamic. Haba malam yana dawo kan shi ya ba su yan magunguna yanzu har ma na mai aure ya samu lafiya. Haba malam ai lahiya jari ke. Ai ina gaya ma fadila ma alhikima za a kai ka. Ai na gaya maka duk wanda ya je alhikima matsala ko ta micece an yi an gama ya je kawai inda za a bashi magani ya sha. Wato malam Lado na'am ina godiya. Ni ma ina godiya. Zan garzaya Islamic medicine alhikima. Wannan gaskiya ne. Zan siyo magani. Babu sama da su. Wannan su ne nambobin wayan su. Wannan gaskiya. Wannan nambobin wayan a kira su domin tuntuɓa.